dama ida tsohon fitilana izuwa blanda. So wurin kira blender namu muna da buƙatar fitila da roba kamar haka, sannan da mota matsakaici, sai bakin adapter, sannan muna buƙatar karafuna guda biyu, sai da wannan kyan da kuma wannan karfan, sai roban da tall da kuma wannan roban da kuke gani. So ina ga kamar iya abin da kike da buƙata kenan wurin kira blender namu. So abin da zan fara da shi shine zamu fara da wato fitilan kamar haka. Zamu bude shi kamar haka yanda kuka ga na fara bude shi nan. So zamu cire bulb din. Sai mu ciro shi kamar hakan ga wannan robobin da kuke gani zamu babballe shi kamar hakan ga yanda nake balle su nan. So zamu auna shi 7 cm rabi ya kama 3.5 cm. So zamu auna cycle nashi kamar haka. Bayan nan zamu yanka shi kamar hakan ga sai mu dauko motar mu mu auna wurin wutuka. Sai mu auna a jikin roban kamar haka. Bayan nan zamu huda raman wutukan kamar hakan ga sai mu kawo motar sai mu sa a jikin roban kamar haka. So zamu dora shi da noti kamar haka yanda na dora shi nan. So bayan nan zamu dauko wato formula gum sai mu sa kamar hakan ga yanda kuke gani ina sa shi nan. Sai mu dauko motar namu sai mu sa shi a jikin roban fitilan kamar hakan ga. So zamu sa shi kama da kyau kamar haka. Bayan nan zamu dauko roban detol din namu sai mu yanka shi kamar hakan ga sai mu cire mai shape kamar haka. So yanzu abin da zamu yi shine zamu sa shi akan motar nan namu da muka sa a jikin wato roban fitilan kamar hakan ga. So zamu sa mai super glue ya kama da kyau, zan zuba mai kasa saboda abin yayi karfi sosai. So kamar hakan ga zamu sa shi. Bari mu dan yi testing nashi mu gani. Wow, so haka zai riga aiki a jikin blender namu. So bayan mun testin zamu dauko wato roban fitilan daga sa sai mu cire wato injin fitilan kamar hakan ga. Zamu cire wayoyin charging fitilan sai mu sa a bakin adapter namu kamar hakan ga. Bayan nan zamu cire shi daga cikin injin fitilan. Sannan zamu cire wayoyi guda biyu daga jikin wato kuma fitilan namu kamar hakan ga. So bayan mun cire wayoyin guda biyu zamu dauko wato motar namu da muka sa a jikin roban fitilan sai mu connecting din bakin wato adapter namu kamar hakan ga. So zamu dauko ɗayan waya shi ma mu sa a ɗayan bakin kafan motar. So bayan mun connecting nasu kamar hakan ga, zamu yi connecting din kafafuwan a cikin switch din wato fitilan namu. Zamu yi amfani da switch din fitilan ne saboda abin ya dan yi looking fashion. So zamu connecting nasu a cikin switch din kamar haka. So bayan mun connecting din shi a cikin switch din kamar hakan ga, abinda zamu yi shine zamu maida shi a jikin wato ainihin fitilan namu kamar haka yanda kuka ga ina kokarin maida shi. So a tanan bayan kuma zamu fasa wato ramin nan mu kara mai girma ta inda bakin adapter din namu zai zo na, zamu sa shi kamar hakan ga. So bayan mun gama sa su, abinda zamu yi zamu maida marfin mu kulle kamar haka. So zamu maida notika mu dore. So mun gama injimin blender namu kenan. So zamu dauko roban nan namu kamar hakan ga sai mu cire marfin shi sai mu yanka shi kamar hakan ga. Sai mu dauko roban wannan fitilan sai mu sa shi kamar haka. So ya yawa. So zamu dan sa super glue a nan gurin sai mu samu wani roba mu mai ciko da shi kamar hakan ga. So yanzu kun ga ya shiga ya zauna. So zamu sa mai 4 minutes a nan gurin saboda abin ya kama yayi karfi da kyau. Saboda kun san abu ne mai ruwa da zamu rika zuba a cikin blender. So zamu sa 4 minutes din kamar hakan ga. A baki ya kama da kyau, so ya shiga da kyau saboda kada ruwa ya samu wani kafa da zai rika fita. So bayan nan zamu ciro bakin roban kuma kamar hakan ga da kuma kasan shi. So zamu fasa kasan kamar haka. So bayan mun fasa shi kamar hakan ga, zamu dauko roban nan mu sa a jiki kamar haka. So wannan kan roban wato na fankan nan namu ne shine nan muka sa nan. So bayan mun sa shi kamar hakan ga, zamu sa shi a jikin bakin kamar haka. So zamu seta shi ya miƙe straight da kyau. So bayan mun sa shi kamar hakan ga, shi ma dai zamu sa mai 4 minutes kamar haka yanda kuka ga ina sa mai dinnan.
So za mu sa ne ya ji da kyau shi ma kada ruwa ya samu wani kafa wanda zai riga fita za mu sa shi kamar hakan ga. So za mu dauko wannan gear namu da muka nuna muku da farko. Sai mu dauko karafunan namu sai mu jera su kamar haka yanda kuka ga ina jera wannan nasu. So bayan mun gama sa su kamar hakan ga abinda za mu yi shine za mu sa su bagulu a ramin kamar hakan ga. Sai mu dauko karfan nan namu sai mu tura shi a ciki kamar haka. So bayan mun sa shi za mu dauko wato roban namu sai mu saka shi a ciki kamar haka. So bayan mun sa shi kamar hakan ga abinda za mu yanzu nan za mu samu mota kamar hakan ga. So za mu ciro karfan shi kamar haka yanda kuka ga ina ciro karfan nan nashi. So za mu kona bakin karfan idan yayi zafi sai mu dauko wannan roban sai mu huda a jiki kamar hakan ga. So bayan mun huda shi kamar hakan ga abinda za mu yi shine za mu dauko shi mu sa shi a jikin wato karafunan da muka sa a jikin wannan roban namu. So za mu sa mai super glue mu sa kasa saboda abin ya kama yayi karfi da kyau. So za mu kara mai kasa ne da super glue kamar yadda nake kara mai dinnan saboda yayi karfi. So wannan robobin kuma za mu sa su ne kamar haka saboda wurin dorawa da kuma kwancewa. So kamar haka za mu yi roban. So za mu yi shi ne a bakin ya riga juyawa kamar hakan ga. So za mu sa shi a jikin wato roban fitilan namu kamar haka. So za mu dinga dora shi kamar hakan ga sannan kuma za mu riga kwancewa. So kusan ma an ce mun gama blender namu kenan. Wow, so mun gama blender namu kenan. Abinda ya rage yanzu nan shine za mu gwada blender namu mu gani idan komai yana tafiya normal. So za mu dauko adapter namu kamar hakan ga sai mu sa shi a jikin wuta. Bayan mun sa shi a jikin wuta sai mu sa a jikin blender namu sai mu kunna shi kamar haka. Wow, so aiki ya kyau. Abinda za yi yanzu nan shine bari mu sa wato kayan marmari a ciki mu gwada blending nashi mu gani. So za mu kwance shi kamar hakan ga. Bayan mun kwance shi za mu dauko kayan marmarin kamar haka. So anan muna da kankana, ayaba da kuma abarba. So za mu zuba su kamar haka yanda nake zuba su nan. So bayan mun zuba su kamar hakan ga za mu dauko wato madara mu zuba kamar haka saboda abin ya danyi soft. So za mu maida marfin mu kulle kamar haka. So bayan mun kulle shi kamar hakan ga bari mu gwada mu gani idan bai zubuwa a bai zubewa. So za mu sa shi a jikin injin din kamar hakan ga. Bayan mun sa shi sai mu kunna shi kamar haka. Wow, yana blending. So har yanzu nan ina hango wato abu da yana juya ta ciki ina ga kaman ƴaƴan kankana ne. So bari mu duba shi mu gani. Wow, so ina ga kaman sun gama blending. So bari mu bude shi mu gani. So bari mu fara duba mana shi mu gani. Sannar ke. Wow, kuma ya narke amma kun san da yake wato abarba yana dan da wato karfi bai narke da kyau ba. Bari mu testin mu gani. Tabama. So anan muka kawo karshen bidiyon mu da wannan mako inda muka kera wannan blender. So idan kana so kasance da ni a mako na gaba to ka danna subscribe din muka danna mu AREWA FASAHA subscribe. Sannan idan bidiyon mu na wannan mako ya buke ka to ka bar mu like. Sannan so a ce ka aje mu comments naka kan bidiyon mu na wannan mako. So sai na ga kuwa mako na gaba. Nagode.